Sunana ASP Muhammad Jalige, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna. A yau ina tare da wani yaro a nan da muke neman iyayen shi. Ya tabbatar mana da cewa sunan shi Abdulkarim Sani, ɗan kimanin shekara 5, kuma ya ce shi ɗan jihar Kano ne a unguwar Rafi da ke Kano. Ya ce sunan mahaifiyar shi Nafisa. Wannan yaro mun kwato shi ne wurin wata mata da take wurin za ta yi awon gaba da shi daga Kano ta zo Kaduna za ta wuce wani wuri da shi da ba ku sani ba. A halin yanzu ita wannan mata tana wurin mu, shi ma wannan yaro yana nan a wurin mu. Da wannan muke so a yada wannan bidiyo domin iyayensa ko waɗanda suka san shi su zo babban headquarter rundunar 'yan sandan jihar Kaduna domin a danka musu ɗansu mai suna Abdulkarim Sani. Ana kuma iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 08039142451. Zan maimaita ta: 08039142451. Mun gode.